Assalamu alaikum, barka da zuwa shafina na Talking Intro a YouTube channel. Idan wannan shine na farko zuwanka a shafina, ka daure kai min like, subscribe kuma kai sharing domin sauran 'yan wasu amfana. Kada ka manta ka danna ƙararrawa domin sake sauraron shirye-shirye na idan na daura. Yau na zo muku da wannan bidiyo ne, zan nuna muku yanda ake connecting na exchanges idan za a yi launching na airdrop. So yanzu zan fara da Bybit, ku ga yanda abin yake. Na shiga a Bybit nawa, zan nuna muku yanda ake amfani da exchanger idan za a yi launching na airdrop. Ana bukatan ku saka UID naku da wallet address da kuma memo. So yanzu abu na farko da za ku amfani da shi idan an ce za a yi linki wallet, za ku yi amfani da memo, za ku yi amfani da UID naku. So za ku zo a nan sama, yawa a nan sama inda na yi circling da kuma aro, bari na ja muku aro yadda za ku gan shi. Idan inda na yi circling da aro, so kun ga aro a sama. So a nan za ka shiga ka nemi UID naka. Yanzu zan shiga in nuna muku nawa UID din. Kowa yana da nashi UID daban-daban. So yanzu zan shiga na nuna muku. Zan danna shi ya kai ni wurin profile ɗina na Bybit exchanger. Sorry, na ce Bitget. So a nan ina cikin Bitget Bybit exchanger. Ga sunana nan a sama da kuma UID a ƙasa. Sai ka zo daidai nan wurin, ga wani icon ne ƙarami, bari na yi muku aro don ku gan shi. Yawwa, ga shi nan na muku aro. Wurin wannan aro da na muku ga wani ɗan dot nan kuna gani guda biyu. Za ku danna shi, idan kuka danna shi zai nuna muku copy. So a nan za ku danna. Yanzu zan danna shi, kun ga nuna min copy successfully. Shi ne UID nawa wanda zan amfani da shi wurin connecting exchanger. Yanzu ba wallet ba, exchanger. So bayan na copy ɗin shi, zan je can cikin wannan airdrop da za a launch, wanda aka ce in sa UID da wallet address da kuma memo. Sai kuma ka dawo nan wurin deposit. Kun ga deposit a nan. Zan shiga a deposit. Abu na farko da za ka lura da shi, nan muna da P2P, buy with NGN, deposit crypto. Idan za a yi launching airdrop, deposit crypto za ka amfani da shi, ba P2P ba. Sai ka shiga deposit crypto. Idan ka shiga deposit crypto, abu na farko, na biyu, na uku da za ka lura wanda ake bukata shine za a tambayi blockchain. A wani blockchain ne za a launching wannan airdrop. So mafi yawanci ana launching airdrop namu a Ton blockchain. Sai ka yi searching misali Ton, sorry, ba ma Ton za ka yi amfani da shi first. Meye sunan wannan airdrop? Shi ne za ka amfani da shi. Wani airdrop ne, meye sunan shi? Misali zan ba ku da docs. Ga shi a nan zan rubuta docs wanda an riga a yi launching ɗin shi, amma zan ba ku misali ne da shi. So na yi searching docs. Yanzu kun ga docs a nan, ko kuma in ce muku ga docs a nan ya bayyana da hoton shi na icon ɗin da komai. So duk kowane airdrop za a launching zai nuna muku haka lafiya lau. Za ku tabbatar da icon ɗin shi ya fito lafiya lau, shi ne da kuma sunan shi. So yanzu zan danna icon na docs ɗin mu shiga ciki. So kun ga docs da yake under Ton blockchain aka yi launching nashi. Yanzu ga Ton nan ya fito mana a ƙasa. Yawwa, su ne abu mafi muhimmanci za ku kula da su wurin connecting na exchanger. Kun ga yanzu docs yana under Ton blockchain, zan yi amfani da Ton. Na danna Ton nawa. Yawwa, sai ka danna OK. Ga komai nawa ya fito. Ga wallet address a sama, ga kuma memo. So kowanne ake so ka yi amfani da shi. So za ka yi copy ɗin shi a nan, ga wurin copy. Kun gani inda na yi muku circling guda biyu, su ne za ku yi copy. Can na nuna muku inda za ku ɗauko ID number ɗinku. Nan kuma na nuna muku inda za ku ɗauki memo da kuma wallet address. So haka ake yin connecting na exchanger
ba wallet ba, wannan exchanger ce, ita da ake off chain deposit da ita. Ana saka muku kayan ku ne free ba tare da kun saka ko sisi ba. Ba claiming kuke yi ba, wannan ana tura muku ne. Wancan kuma wallet kuna claiming ne da kanku, sai kun saka kuɗi sannan ku cire kayan ku. So wannan shine. Allah samu dace. Idan wannan shine zuwanka na farko, kada ka manta ka min like, subscribe kuma kai sharing domin sauran 'yan uwa su amfana. Kada ka manta ka danna ƙararrawa domin sake sauraron shirye-shirye na idan na ɗaura.